Kalmar so kalma ce wadda ɗan adam da aljan da dabbobi suke amfani da ita. Na ma'abota faɗar kalmar so ga shiri mai gamsarwa wanda zai dinga kawo muku kalmomi na soyayya. Kasance da wannan shiri mai suna kalmar so a kodayaushe a tashar G25 Hausa TV Online. Ita kalmar so kalma ce wadda ta kewaye duniya kuma ake amfani da ita. Ko masoyi ko masoyiya suna amfani da wannan kalma mai girma. Masoyi yana iya gaya masoyiyarsa, duk duniya babu wadda nake so fiye da ke. Ita ma tana iya ce masa, duk duniya babu wanda nake so fiye da kai. Kaga kalmar ta girmama. Duk kalmar da za a ce an yi laƙabi da duk duniya, kaga girmanta ya kai girma. Kalmar so kenan wadda adadinta masoya ba sa iya lissafa shi. Ko aljani yana iya gaya wa aljana 'yar uwarsa kalmar so, ko kuma ya shigo cikin bani adam ya faɗi wannan kalma ta girma. Shi ne dalilin da za ka ga aljani ya shiga ɗan adam. Meye dalilin da ya sa aljani yake shiga jikin ɗan adam? Sabida wannan kalma ta so. Da baya son sa ba zai shiga jikinsa ba. A yayin binciken wannan fili na kalmar so, ya gano wannan kalma ana yawan amfani da ita a kodayaushe a faɗin duniya. A nazarinmu mun gano ana faɗar kalmar so fiye da cikin duniya a kowace rana. Kalmar so kenan, kalma mai girman gaske. Kana so na, ina son ka, ba na son ki, ba na son ka. Dukkanin kalmomin sun ƙunshi kalmar so. Ko a cikin yanayi na farin ciki ko a cikin yanayi na baƙin ciki, ana amfani da wannan kalma ta so ko kuma ba na so. In kai nazari da tunani, ka ga waɗannan kalmomi dukansu suna da nasaba da so. Yanzu shirin zai yi duba a kan yadda ake gudanar da zance a yayin da masoyi da masoyiya suke zantawa. Mafi akasari dai in saurayi ya je wajen budurwa yana so ma furta mata kalmar so. Ana iya samun dace ita ma ta furta masa kalmar so, ko kuma ta furta masa ba na son ka. Kaga dukkaninsu sun faɗi kalma wadda take da nasaba da kowacce. Ku bari shirin ya shiga gadan-gadan domin ya kawo muku kalmomi wanda samari da 'yan mata suke gaya wa juna. Habib, duk duniya ina son ka kuma ina ƙaunarka. Babu wani dalili da zai yanke soyayyarka a cikin zuciyata. Habib kenan, kallonka kawai nake, ni tuni zuciyata ta yi nisa akan soyayyarka. Ba na tunanin akwai wata rana da za ta fito ban ji ina son ka ba. Zuciyata ta gaya min gaskiya don ta tabbatar min da cewa zuciyoyinmu suna kamanceceniya. Habib, wallahi ina son ka fiye da yanda ba ka zato. Ummi kenan, ni ma ina son ki fiye da yanda ba kya zato. Habib, da sannu a hankali za ka gane cewa babu wanda na furtawa kalmar so fiye da kai. Habib da Ummi suka kasance masu kallon juna kuma suna gaya wa juna kalmar so. To, masu kallo da saurare, kun ji yanda wannan shiri namu na kalmar so ya soma shimfiɗa. Kamar yadda muka gaya muku a baya, wannan shiri na kalmar so shiri ne wanda zai dinga duba a kan yanayin da ake gudanar da soyayya, sannan kuma ya dinga kawo muku bayanai na hanyoyi da za ka bi
yadda za ka gaya budurwarka kana son ta, ita ma za ta gaya saurayinta tana son sa. Fata na dai ku kasance da wannan tasha ta G25 Hausa TV domin kallon wannan shiri mai suna kalmar so, kuma ina yi muku fatan alkhairi al'ummar da suke faɗin duniya kuma suke amfani da wannan kalma ta so. Na san cewa kamar yadda muka gabatar da bayaninmu a baya, wannan kalma ta so kalma ce wadda kowane ɗan adam da kuma aljan da dabbobi da dukkanin wasu halittu in dai jinsin